Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da haka barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu labaran mu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku rahoto mai zafi game da rikici da ya ƙara dagulewa tsakanin Isra'ila da Lebanon. Rahotanni sun tabbatar da cewa an harbo makaman roka daga Lebanon zuwa arewacin Isra'ila, wanda ya jawo firgici da tsoro a yankin. Menene dalilin wannan harin? Kuma yaya gwamnatin Isra'ila ta mayar da martani? Ku biyo mu don jin cikakken labarin. A cikin 'yan kwanakin nan, an samu rahoton cewa an harbo makaman roka daga yankin kudancin Lebanon zuwa arewacin Isra'ila. Wannan harin ya jawo hankulan mutane da dama a yankin, musamman mazauna kusa da iyakar kasashen biyu. Rahotanni sun bayyana cewa akalla makaman roka guda biyu ne suka faɗi a cikin arewacin Isra'ila, lamarin da ya haifar da mummunan tsoro da tashin hankali a cikin jama'a. Duk da cewa ba a samu rahoton mutuwar mutane ko lalacewar dukiya mai yawa ba, wannan hari ya sake tunzura rikicin da ke tsakanin kasashen biyu, wanda zai kasance ya daɗe yana ta kaddama. Isra'ila ta mayar da martani cikin gaggawa, inda sojojin da suka kaddamar da hari na ramuwar gayya kan wuraren da ake zargi an harbo rokokin daga yankin Lebanon. Jami'an tsaron Isra'ila sun bayyana cewa wannan hari wani bangare ne na daukar fansa daga kungiyoyin da ke goyon bayan Hezbollah, wato kungiyar mai tsatsauran ra'ayi da ke zaune a Lebanon. Isra'ila ta yi zargin cewa Hezbollah na kokarin tara zaune tsaye ne a yankin, wanda zai iya ƙara haifar da rikicin tsaro a cikin yankin gabas ta tsakiya. Tun bayan harin, gwamnatin Isra'ila ta gargaɗi gwamnatin Lebanon da ta daƙila ayyukan ƙungiyoyin da ke harbo rokoki zuwa cikin ƙasarta. Gwamnatin Lebanon dai ta bayyana cewa tana ƙoƙarin tabbatar da tsaro a yankin, amma tana zargin Isra'ila da yin amfani da ƙarfin soji da wuce kima wajen ramuwar gayya. Duk da yake babu bayanai masu yawa kan wanda ya ɗauki alhakin harbo makaman rokan, ana zargin cewa ƙungiyoyin tsageru da ke zaune cikin Lebanon na da hannu a wannan hari. Wannan al'amari ya sake tada hankalin ƙasashen duniya, tare da kira da ƙasashen biyu su dakatar da wannan rikici don kaucewa yaduwar tashin hankali. Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashen duniya sun nuna damuwa kan rikicin da ke ruruwa tsakanin Isra'ila da Lebanon. Sun yi kira da ƙasashen biyu da su nemi hanyoyin diflomasiyya domin kawo ƙarshen wannan rikici, kafin ya kai ga matakin da zai iya haifar da yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Masu sauraro, wannan shine cikakken bayani game da harbo makaman roka daga Lebanon zuwa arewacin Isra'ila da kuma yadda lamarin ke ƙara dagulewa a yankin. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari tare da kawo muku sabbin bayanai. Kada ku manta, ku danna alamar subscribe don ci gaba da samun labarai daga labaranmu na yau da kullum. Mun gode ga kasancewa tare.